to yanzu dai a wannan garin yadda ake ciki yanzu tunda aka san ni ne mai cire 10,000 nan za a ga mugun mulki dan billahi lazi mulkin hurmuzan musu Allah ka kawo su daidai da daidai dan a cikin insha Allah zan hada na aure na ma bari in fara makin din wannan tunda nawa ne ni ma. Salamu alaikum, an turo min 10,000. Malam ko sallama babu yau an turo min 10,000 duba. Bari duba ma nake. Gashi nan? Tabbas yaro an turo maka. An turo. Amma ka san menene? Network ya dan tsaya. Nan da kwana biyu. Ba na son musu. Nan da kwana biyu ka dawo za a cire ma, amma bari in cire wasu lambobi a ciki ka gane? Ka bari yan cire. To nan da kwana biyu insha Allah ka dawo. Kaga yau Litinin, nan da ranar Laraba ka dawo. Zaka iya tafiya. Me sunanka? Ta Sadiq. To shikenan nasa zaka iya tafiya. Sai an jima nan da kwana biyu ka dawo. Zan dawo fa. Wannan ai ina ga ku bana zan biya kuɗin ta. Allah ya yarda. Wannan ma yayi 10,000 a sama. Salamu alaikum. Wa alaikum. Me gida? Yawwa. An watso min 10,000 nan. Barka da zuwa. Ka duba mun. Ta shikenan. Saboda kwanan na aure zan kara. Kai. 10,000 kenan. Kwarai ma kuwa. Kwarai ma kuwa an turo ma. Akwai wata bazawara tana nan. An turo ma. Me sunan ka rike nan muga? Zan dau wasu lambobi da farko. To ai shikenan. Ungwar rike wayar. Ya sunan ka? Lawali. Lawali? Ta shikenan Lawali. Yau yaushe? Yau? Yau Litinin ko? Yau Litinin har ka fara tunanin Juma. To nan da ranar Laraba ko Alhamis ka dawo Allah da kaji. Shikenan. Yawwa sai an jima. Yawwa. Zan baka 500 ma a cikin. Nagode. Yawwa nagode zan dawo fa. Yawwa sai ka dawo. Dan wahala. Kaji mutanen kauye ban san me yasa aka turo ni nan aiki ba dan za ku ci ubarku. Tabbas wasu daga cikin mutanen kauyen nan he na hukunta su wanda ba su firamare ba kamar irin wa'annan. Kai sai wannan da dama ka ci bashi da yawa a garin nan. mai gida ofisa kai hakuri. Dama ina cin wannan 10,000 wallahi na dau alƙawarin Zambia. Ka dau alƙawarin zaka Na dau alƙawarin 10,000 nan ga sunan ma fa an turo min. Yanzu aka zuwa zan yi wajen Lawali mai gurasa ya ciro min su. To shikenan mu je a karbo. Gabaki dai wai in ka ji yes ko ka ji no sai ga mutum ya firgice. Ni alƙur'ani yana hijira wajibi ce kuma wallahi yana yi. Dan wayan nan ma zuwa zan sayar da ita. Matata ta haihu a ce hanzu goma nan ba turo ba. Ai yaudara ce. Ni na da sanin yaudara ce. Aboki na bari ya turo min 10,000. Allah wallahi. Goma ba zai yi ba. Ai no. To na shaida taka ta 10,000. Aboki na aka turo dan uwa na. Kawo wayan magana kawo. Ba shi ba zai yi ba. An isa. Feel kiss. Tabbas an turo 10,000 a wannan wayar. Alhamdulillah. Yawwa amma da kun san menene? Dole wannan 10,000 da aka turo ba wai kai tsaye ni nake bayarwa ba. Ƙarya ne wasu mutanen kauye. Malam ni ba wai musu zami ba. Dan dakata. Abin na tsari yake. An ba kowa da kowa ta gani. Ba wai magana aka bane ba. Turai an so fata bakin ciki aka mu. Haka ne? Bawon Allah kana ji. Abin da yake faruwa harkar nan da hukuma ake. Yawwa kana ji bawon Allah. Tabbas an turo. Amma ba zai yi yanzu a baka ba. Ƙarya ne wallahi. An isa rena mana hankali. An isa muna garin. wallahi ƙarya ne wallahi. Ƙarya ne Wala dan wallahi. da mana. Kai din banza kai din wasu kai. Ƙarya ne Ba wai magana rigyo. Dan dawo mana. Wait. Wallahi na caza ka. Ya caza ta da tuho. Wallahi na caza ka. Yau na haɗu da irin mutanen nan. Malam dan ni fa ba mutu.